Mummunan harin da kungiyar Boko Haram ta kai wa mutane a yankin Bama ya fusata sojojin Najeriya, inda sojojin Najeriya suka mai da martani suka bi su har yankin da sansanin su yake. A nan take suka yi musu ruwan bama-bamai, an rasa mutane sama da guda 50 daga cikin mayakan Boko Haram din. Dakarun sojin Najeriya sun ƙara ƙaimi wajen fatattakar 'yan ta'addan Boko Haram a jihar Borno. Sojoji dai sun kai wasu munanan hare-hare ne ta sama da ƙasa bayan wani ƙazamin hari da 'yan ta'addan suka kai a ƙaramar hukumar Bama. Hare-haren dai sun yi sanadiyar tura mayaka da kwamandojin ƙungiyar ta'addancin masu yawa zuwa Barzahu. Ba sauraro, idan yau ne shigar ku na farko wannan tasha, ku danna mana subscribe, ku danna alamun ƙararrawa, da zarar mun saki wani sabon labarin zai ishe ku. Dakarun sojin Najeriya a yankin jihar Borno sun kai wasu mummunan hare-hare ne ta sama da ƙasa akan maɓoyar ƙungiyar mayakan ISWAP da Boko Haram a yankin jihar Borno. Sojoji dai sun kai hare-hare ne a dajin Sambisa da kuma tsaunukan Mandara, inda suka hallaka 'yan ta'adda masu ɗimbin yawa wanda kimanin darajar yawan su ya kai guda 50. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi na arewacin Najeriya Zagazola Makama ya bayyana hakan ne a shafinsa na Twitter. Hare-haren dai sun biyo bayan mummunan harin da 'yan ta'addan ISWAP suka kai a ƙauyen Darul Jamal a ƙaramar hukumar Bama na jihar Borno a daren ranar Juma'a da ta gabata. Harin dai ya jawo asarar rayukan mutane 63, abinda ya sa sojoji suka ɗauki matakin mayar da martani a cikin gaggawa. Mazaunin yankin dai sun bayyana yadda 'yan ta'addan suka farmaki Darul Jamal suna harbi ba ƙaƙƙautawa, inda suka tafka barna kafin su ja daga baya-baya zuwa cikin daji. Wani babban jami'in tsaro wanda ya nemi a ɓoye sunansa ya ce jiragen sintiri na IRS sun bi sawun 'yan ta'addan ne yayin da suke ƙoƙarin janyewa daga ƙauyen zuwa yankin arewa cikin raunuka a jikinsu. Jiragen IRS dai sun gano motsin 'yan ta'addan ne da dama, wasu suna tafiya layi guda, wasu kuma sun watse zuwa yankin arewa da sansanin su yake. Jiragen saman dai sun yi gaggawar sakar musu bama-bamai masu fashewa. Hare-haren dai sun yi tasiri sosai, sama da 'yan ta'adda guda 30 aka kashe a nan take, gawarwakin su ma sun tarwatse ba tare da 'yan uwansu sun gane su ba. Jami'in da ya kara da cewa dakarun ƙasa da aka tura daga sansanin sojojin da ke kusa da wajen sun shiga wurin jim kaɗan bayan mummunan harin da aka kai don tabbatar da tsaro a yankin Darul Jamal, da kuma kwantar da hankalin jama'a a wajen da tabbatar musu cewa abubuwan da suka faru ba za su ƙara faruwa ba. A wani ɓangare na ci gaba da kai munanan farmakin, sojojin Najeriya aka tura da jiragen yaƙi marasa matuƙi zuwa tsaunukan Mandara, inda suka kai farmaki a nan mafakar 'yan ta'addan a hanyoyin da suke bi. Rahotanni sun nuna cewa jirage marasa matuƙa sun kai hare-haren ne a wasu wurare guda 4. Hare-haren dai sun yi matuƙar tasiri domin an kashe kwamandoji da dama na mayakan Boko Haram, domin an ga sauran suna watsewa cikin daji suna barin makamai da kuma gawarwakin abokansu. Binciken sirri dai ya nuna cewa tsagin Ali Indime ya binne gawarwakin 'yan uwansa wanda darajar kimanin su ya kai guda 47 a wurare daban-daban. Sannan kuma an birne gawarwaki 30 a dajin Sambisa, yayin da wasu guda 17 aka birne su a ƙananan kaburbura a tsaunukan Mandara. An bar wasu gawarwaki da dama a daji domin 'yan ta'addan ba su da isassun mutane da za su ɗauke su. A wani labarin kuma za ku ji cewa dakarun sojin Najeriya sun ragargaji 'yan ta'adda a yankin jihar Katsina. Sojoji dai sun kashe 'yan ta'adda guda 23 bayan sun farmake su a maɓoyarsu da ke cikin ƙaramar hukumar Kankara. Haka zalika kuma dakarun sojojin sun samu nasarar ceto mutane da 'yan ta'addan suka yi garkuwa da su. Masu sauraro, anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran in Allah yarda. Mu nemi ku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.